Jama'a masu sauraro assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a wannan shiri na musamman, kuma mun sami babbar bakuwa a nan sashen Hausa na Amurka a birnin Washington DC, wato mai girma Hajiya Aisha Buhari, uwar gidan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Hajiya, muna miki barka da zuwa. Da farko ko za ki bayyana masu sauraron menene makasudin ku zuwa nan Amurka? Mun zo Amerika mu zo mu tattauna da waɗansu ƙungiyoyi waɗanda dama al'adarsu tallafa ma jama'a ne. So mun ga abubuwan da yake faruwa a Najeriya, muna buƙatar taimako ma na cikin gaggawa. Kamar su waɗannan ƙungiyoyi na Amurka ne? Na Amurka din ne. Na Amurka din ne. Wanda an san su da fannin sulhu, samun zaman lafiya, da kuma tallafa ma kamar yaranmu da suke fama da yunwa, kamar wayanda aka fitar da su wajen camps din su Boko Haram, wayanda suke cikin wani irin hali, wanda halin da suke ciki ya wuce da gwamnatin Najeriya kadai ta tallafa ma mutanen. Dole ne muna neman taimako. Wato kina ganin cewa wannan ziyarar da kuka kawo dinnan akwai moriya kenan da talaka a Najeriya zai ci daga wannan ziyarar? Akwai moriya. Jiya muka hadu a United States Institute of Peace, cibiyar wanzar da zaman lafiya. Yawa, zaman lafiya. So daga nan waɗansu mutane da yawa suka same mu a wajen, muka tattauna da su. Kasar Najeriya dama ta riga ta yi suna, wanda an ba da tallafi bai isa wajen mutane. Shine na jaddada musu cewa wannan tallafin da muke nema ba muna neman kuɗi ba ne ba, muna nema ne a zo a taimaka mana. Kamar yanzu alal misali, yunwan da yara suke fama da shi ba wai sabon abu ne ba, yunwa a arewacin Najeriya, saboda yara suna mutuwa daga ran da aka haife su ko daga wata 6 da aka haife su zuwa shekara 5 ba su rayuwa har su kai shekara 5 ko su wuce. Suna mutuwa a kan cututtukan da yunwa ke haddasarwa. To shine muka zo, to tuntuni kamar waɗanda suke fama da yunwa din, akwai wani dan abin da ake shigar da shi ta UNICEF a ba mutane, wanda an hada ne da gyada da wasu jinsi dai na gyaɗuɗɗuka kuna gyada haka. Wato kamar abinci mai gina jiki. Abinci mai gina jiki, wanda a Najeriya muna nome kome, ba abin da ba mu noman shi a Najeriya. Kuma akwai abin da babu kaɗan ne wanda za mu nema daga waje, amma kullum shekara 50 kullum sai an ba mu wannan abun sachet din. Shine na zo na ce me yasa ba za a yi abun a Najeriya ba, a kafa shi mana a Najeriya ko haka, tunda Niger ma tana da shi, don me Najeriya ba za ta samu wannan plant din? Wato a rika yin shi a cikin gida, a dinga yin shi a cikin gida, kuma muna da komai. Don me za mu dinga jira muna jin yunwa sai an kawo abu daga waje? Shine na ce in dai taimako ne ake so a mana, a je a kafa wannan masana'anta a Najeriya, yadda za ringa buga ana ba da abinci. A yanzu haka abincin da ake ba yaran za a tura wani, amma zai dauki sati 6 zuwa 8 kafin ya kai, kafin dai yara sun gama mutuwa. Kaurai haka. To in dai yunwa din nan abu ne wanda mun san dama akwai shi, kamar ciwo din wanda dama tana nan, ba yanzu ne yake faruwa ba. Don mai tuntuni ba za a yi ba yadda za a yi a kafa plan ya taimaka ma mutane. Wato wannan na ɗaya daga cikin abubuwa ne da kika runguma a matsayinki na uwar gidan shugaban kasa, ko kuma shine abin da kika runguma domin tabbatar da cewa ya faru a Najeriya? Yana daga cikin abubuwan da yake cikin project ɗina dama, amma yanzu abin da ke faruwa a Borno da ake fitar da mata suna cikin yunwa, yara suna cikin yunwa, shine na to lallai wannan ya zama yana buƙatar gaggawa a kawo taimako. To shine kuma suka ce dama suna da niyya za a kafa na West Africa gaba daya Najeriya, ne to yanzu muna bukata ne a kafa na Najeriya tukuna, nan gaba sai a yi na West Africa, na kasashen Afirka tema gaba daya haka. Daman ɗauka ba za ki taho ba, dalili shine muna jin labarai cewar akwai wani abu da ke faruwa game da gwamnan jihar Ekiti Ayosh, wanda ke cewar Amurka ta ba da takardar sammaci cewa za a kama kinkin taho Najeriya, sai kuma kika mai da martani kan
wannan abubuwan da yake fara. Akwai mutane da dama da suke ci don me yasa ma zaki mai da masa martin da kin kyale shi ne ya ta surutun shi. Me za ki ce game da wannan abu da ke faruwa ta kaddama tsakanin su yaushe da gwamnati da kuma ke musamman? Kaga ya fara zage-zage tun lokacin kamfen, mutane suna zato saboda kamfen ne. To ba shi ne kuma kaɗai yake zagin ba da sauransu, dukkan su kowa ya abin da zai iya yi, amma Allah ya sa su faɗi zaɓe mun ci zaɓe, amma kowa ya shiru shi kaɗai ya ci gaba da zage-zage har Allah ya sa ya zo ya zage ni. To ni ka gani ba ni ne na yi takara na shugaban kasa ba, kuma ba ni a karantsar ba, ni mata aure ne, ban taba ambata sunan shi ba, ban ma san inda yake ba ma. To amma a matsayinsa na gwamna har ya tashi ya zo ya zargi na akan abin da ba haka ne ba, shi yasa na mai da zagi. Tunda dai yana gwamna ne, executive ne shi ma, ya zagi wani babba kuma shine na mai da zagi. Bayan haka kuma na kai shi kotu. Wato dai ba za ki bari wannan magana ta kwanta ba? Ni ba zan bari ba, tunda ba ni ne shugaban kasa ba. Amma kamar yanzu a matsayin ki na uwar gidan shugaban kasa, ba ki jin cewa in kika kyale shi kawai ta surutun su shi ganin magana ta da ni? To ai da na kyale da ya sa ni cikin abubuwa da yawa, tunda ya ce na zo America na yi abubuwa abinda ban ma taba zuwa area, ban taba haduwa da mutanen da yake zargi na akai ba, shi yasa na kai shi kotu. Haka a kotu dai za a gane ko ni ce ko ba ni. Haka akwai wani abu da ke fuskantar mata musamman a Najeriya, wato shine rashin sana'a, saboda wasu abubuwa da suka shafi al'adu. Yawanci mata suna zama matan aure ne kawai. Akwai wani abin da kike yi ne na taimaka ma irin waɗannan mata su samu wata sana'a da za su runguma? Akwai. Gwamnati ta riga ta tsara yadda za a tallafa ma mata, kuma tsarin na nan. Kafin in zo mana tattauna da minista na mata yadda za ta ci gaba da yada wannan labarin, saboda wanda suke da sana'o'insu, wanda suke so su ci gaba da yin sana'a, su san hanyoyin da za su bi su cika fom, su yi dai duk abin da ya dace, za a ba su insha Allah. Za a samu taimako? Za a samu taimako kwarai da gaske. Kwanan nan ba zai daɗe sosai ba. Haka akwai wasu da farko lokacin da shi shugaban Muhammadu Buhari ya hau kan mulki, ko kuma dab da yake hawa kan mulki, akwai batun da ya cewar shi a gwamnatinsa ba za a yi ofishin abin nan da a Najeriya ke kira first lady ba, wato ofishin uwar gidan shugaban kasa. Sai ana ganin kuma gashi kamar har yanzu akwai wannan ofishin, tunda kina da wannan mukami na first lady din. Ko me za ki ci a gaba da wannan? To a ofis in first lady dai al'ada ne na matan shugabanni duka duniya, ba Najeriya kadai ba. Tunda ba wani tsarin mulkin da ya faɗa ko kai wani abu ko kada kai. Duk abin da muke yi din muna taimaka ma mazan ne. Saboda kaga misali, ni yanzu za zuwa bani kyautan indomie, za bani kyautan magi, kaga ba za ba shugaban kasa ba. Kuma an raba, kaga mata suna bukata. Kamar yanzu alal misali, inda mace bata da tasiri, mata gwamna bata tasiri kamar Yobe, sun fi kowa shan wahala. Saboda kaga namiji dai ba za a kai mishi kyautan magi ko kyautan indomie ba, kuma mutane suna bukatan shi. Ke mace ke ne za a kawo ma, an san ke ma ba amfani da shi zaki ba, zaki bada ne. To kaga an taimaka ma jama'a. Amma kamar wato mutane suna dauka cewa kamar kudaden da ake kashewa a wannan ofishi na first lady, kamar kudaden gwamnati ne ake dauka ake kashewa, duk da cewa ke ba ma'aikaciyar gwamnati ba ce, ba zababbiyar wakiliya ce ba. To watakila a da, ni yanzu dai ni na kawo kaina, mutane suka taimaka aka biya ma tawagana. Wato ba da kudin gwamnati ko sisi ko babu na gwamnati a ciki. Hatta ma ma'aikatan gwamnati su ma mu muka kawo su. So da kenan suke faɗi wannan, ba yanzu ba. Haka. To kamar yanzu a ƙarshe da yake saboda lokaci, wani irin kira da ke da matan Najeriya? To ina kira kowace shawara da ki ba su, zan ce da ina ba su shawara. Kaga duk wanda suke shan wahala na bayan mata kuma da yara. In an tallafa ma yara, kama an tallafa ma al'umma ne, an tallafa ma mata kai, kama an tallafa ma al'umma ne gaba daya. So bisa ga kashi 35 da aka ce ba mata, gara mu tashi tsaye a kai sosai, mu tabbata an ba mu. Tunda mu mata
mu muke zaben mazan, kuma in mun yi zaɓe mun gama tura mu baya mazan su ci gaba, mu kuma mata mu ci gaba da wahala. Ina ji lokacin yanzu ya kare. Na san lokaci ya kare mana ne a gurguje, wato yawanci abin da mutane suke faɗa shine cewar akwai matsala yanzu a Najeriya, ana cikin wani hali na takura sosai da yunwa. Me za ki ce kan wannan? To ka gani ba ma'aikaciyar gwamnati ce ba, amma ina zato account din nan da aka tattara kuɗi gaba ɗaya koma wurin account aka kulle, ana nema a biya salary da shi. To ina ga shi ma ya taimaka wajen wannan, kuma inda aka yi abun Boko Haram gaba da bayin noma ba shekara 4. Haka. To mun gode kwarai da wannan ziyara da kika kawo mana da kuma wannan bayani da kika ba mu. Masu kallon mu, Hajiya Aisha Buhari, uwar gidan shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya kenan, wanda ta kawo mana ziyara a nan sashen Hausa na murya Amurka. Ibrahim Alfa Ahmed ne ke cewa mun gode da kuka kasance tare da mu, sai an jima.